wallahi da WhatsApp ɗinka za ka rika samun daga naira 10,000, 20,000, 30,000 in dai har kana WhatsApp. Ka tabbatar da kana WhatsApp a wayarka. Zan nuna maka hanyar da za ka bi kana samun kuɗi da wayarka. Da WhatsApp ɗinka za ka canza waya, za ka canza tufafi, za ka sai gida, za ka sai min, za ka zama miliyoniya da WhatsApp ɗinka ba tare da ka saka ko biyar taka ba. In dai har kana WhatsApp, wannan bidiyon naka ne. A kyauta za ka rika samun kuɗaɗe. In har kana son ka sanya za ka kana samun kuɗi da WhatsApp ɗinka, saurare ni ka je. Da farko ka je kan profile ɗina na TikTok, za ka gana ajin link ina na channel na WhatsApp, ka je ka yi join ɗinsa. Bayan ka yi join ɗinsa, ka tabbatar da ka yi sharing wannan bidiyon saboda yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Sannan ka yi lakin, ka zo comment ka rubuta mini da don ko ABK domin na tabbatar da cewa ka yi join ɗin wannan group. Idan kuma baka za ka iya join wannan channel ɗin, ka duba a comment na yi posting ɗin wannan link ɗin, ka je ka yi copy ɗin sai ka je a WhatsApp ka yi posting ɗin sai ka yi join ɗin wannan channel ɗin. Faka ana samun kuɗi a online sosai ba tare da ka saka ko biyar taka ba. In dai har kana WhatsApp, hanya ce da za ka rika samun kuɗi a kyauta.